ita ma Maryam kan mata ce ana Musti ba na gani ba ka tashi bidiyo ba daula muna neman wakilin ango murtala shi ne Abdullahi Adamu. wai kai gayan nan wannan gayan nan to bari mu yi ya kokari ya jama'a masoyinki lelanki zana zambanki ba alamu zinaki an konaki yawa soyayya ina da marka akwai ruwa na jamar ta ba ta hula tulluwa mata na rike mutum Duke an baka hakan muje manyan mata ga wasu gobe tauraron duniya ke muke jira ga fili na an share domin a ba mu fili da ta Allah a ba mu fili a ba mu fili a ba mu fili wani ya ce in ba safiya ba na Allah a ba mu fili safiya